أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت ظلمت نفسي فاغفر لي فإن لم تغفر لي لأكونن من الخاسرين. وصل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. وبعد السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu saurare masu kallon mu, ci gaba da jawaban da muke kawo muku dangane da azumin watan Ramadan, ababen da masu azumi ke bukata domin su wato ainihin gyara azumin su. To yau kuma mun taɓo abin da ya shafi niyya da ɗaukar azumi na wajibi. Kamar yadda muka sani, akwai bambanci tsakanin niyya ta ɗaukan azumi na mustahabbi da kuma bambancin niyyan ɗaukan azumin mustahabbi da kuma bambancin lokacin niyyar ɗaukan azumi na wajibi. Ma'ana azumin Ramadan wajibul aini da kuma wajib gaira aini da kuma mustahabbi kaman wato ainihin azumin litini da alhamis. To akwai bambanci a lokutan ɗaukan niyyarsu. To amma kafin mu je nan za mu yi magana akan mecece niyya. An-niyyatu, sai da yake cewa ita niyya ma'ana an-niyya wa wujubaha, ma'anar niyya da kuma wajibcin niyyar a azumin wato watan Ramadan. Sai ya ce as-sawmu kasa'irul ibadatul ukhra yajibu fihi niyya. Shi azumi kamar sauran ayyuka na ibada ne wanda ake neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala kafin a aikata su. Kamar sallah, kun ga akwai niyya a ciki. Bi ma'ana ayyamtani al-mukallifu an at-ta'ami wa sharab. Shine mai azumi mukallafi wanda zai yi azumi ya hana kanshi daga ci da sha, wasa'irul umuril mufaddira, da sauran ababen da suke bata azumi, imtisalan li amrillahi ta'ala, domin aikata umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yakfi fiha al-azmu ala zalika wa la yajibu talaffuz biha. Ya wadata kawai mutum yayi wannan a cikin ransa cewa nayi niyya zan aikata azumin watan Ramadan domin sauke nauyi ko kuma umarni, domin aikata umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani a zuciyarsa kawai, ba ma sai ya fito ya faɗa ba. To wannan ita ce niyya. To lokacin da ake yin ita wannan niyya, as-sawmul mustahab, niyya idan za ka yi azumi na mustahabbi, waqtun niyya fihi min awwalil layli ila ayyabqa min al-maghrib, daga farkon dare zuwa abinda ya ragu na wato gurubish shams, duk zaka iya yin niyyan ɗaukan wato ainihin azumi na mustahabbi bi miqdari ada'iya, gwargwadon lokacin da zaka iya yin niyya din, duka an baka dama. Wato ma'ana kana idar da sallar magariba zaka iya kai kwance ka ce gobe zaka yi azumin litini, kuma ka tashi ka shiga da azumin ka na mustahabbi, kuma ya inganta shi azumi din. To amma as-sawmul wajib, shi kuma azumi na wajibi, al-wajibul muayyan ka sawmu shahrur Ramadan, wajibin da yake ayyananne kaman azumin watan Ramadan, niyyarsa tana farawa ne ila ma qabla dulu'il fajri tasihu minhu niyya. Wato kafin dai fitowa alfijiri shine fa niyyan azumi na watan Ramadan take inganta. Duk lokacin nan zaka iya yi ila ma qabla dulu'il fajri tasihu minhu niyya. To a lokacin nan wato ainihin niyya take inganta. Sai ya ce ba'da zawal la tasihu
minhu an-niyya. Da a ce zaka kwanta bacci da kai sallar magariba sai gari ya waye kana ta baccinka, to kana so kai azumin alhamis, to a wannan lokacin zaka iya niyyar ka kai azumin alhamis ɗinka kuma ya inganta. Amma in watan azumin ramadan ne fa, ila ma qabla zawal, to niyya idan ta kai ka kai dinga bacci tun da magariba ba ka yi niyya ba har isha'i har dare har farkon dare har alfijir ya fito kana bacci ba ka yi niyya ba har gari ya waye, to idan misali idza nasiya, idan ka manta ne au kana jahilan ko kuma bai san hukuncin haka ba, fal ahwadu absa ihtiyadi wujuban na wajibi an yanwi sauma, an yanwi as-sawm, wato yayi niyyar daukan azumi, wa yasum kuma yayi azumin, summa yaqdihi, sannan kuma daga baya sai ya biya kuma azumin a ra'ayin sayyid Khamenei. Idza tarakaha amdan fala yasihu minhu as-sawm, amma da gangan kayi sallan magariba kayi isha'i baka yi niyya ko da irtikaziya bane, misali in baka tashi da kayi suhur ba, baka yi niyyan cewa in baccin nan zan yi bacci nan kuma da niyyan azumi na gobe zan ci gaba, irtikaziya kenan, baka yi wannan niyyar ba sai gari ya waye baka tashi kayi sahur ba, to baka dauki wannan niyyar azumin ba, to a wannan lokacin kuma da gangan ka aikata wannan fala yasihu minhu as-sawm, to wannan azumi bai inganta ba a wajenka. Saboda haka ‘yan uwa masu kallon mu a kula da lokacin da za a yi niyya, wato na saumul wajib da kuma saumul mustahab, wato azumi na wajibi da kuma azumi na mustahabbi. To kaga dan uwa mai azumi idan baka kula da niyya ba zai zama kana ta daukan kishi, kana ta bata ma kanka lokaci idan baka kula da lokacin da zaka yi niyyar ka ba, ka kuma tsaftace niyyar ka na azumi. Anan zamu dakata insha Allah subhanahu wataala, sai a darasi na gaba zamu kawo kuma wani maudu'i da zai taimaki masu kallo. Idan akwai mai tambaya zamu haɗu a comment section. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.